rago aja ka sai me karfe aje rago kuskuren gara fadawa gidan zago ana shirin fari wani na taka kan da me gafan gin zama cikin daki wani ya bugo karkon ginin maza janje ne da na hango in ka gaba da lakar ka kira ta da kango salam bato bayani zance ka ambatawa ga wasu na fadin nake ne wadan rago kana cikin jarabta duniya da ka shigo wahalhalu da dama tare da ka dago kai ne nake amana kuma kai yi gaskiya tun da rashin ta ne yake sa jaba ta mi bango tafiya a danta shine in anya awaygo mai tausayin na kasar shi ya zama jego har yau adam ba tarihi an yi ya huce har an da kasa ba za a yi kamar ka ba shago kamar a Hausa fim alnukun ga na hango a balla Ahmad Musa ya zama jego a bangaren mawakan Hausa muna da ala sai dai kawai idan sarrai wanne ya wargo bace hakan ba dan neman ba ni ko dago na aikata a waka ko da dan dugo duk wanda ka ji na ce darajar sa ce ta kai babu alaka ko abota ko wanne ya zo bato nake a fannin wakar da na kago cikar mawaki da nufitin da ka dango idan ana da rafin da uwa ake mawaka ko za ku gane dukka bayanan da na irgo ashe mahauci na tunkaho da gizago kafin ka farga ya sa ya tarwasa bargo ana batun fasaha wake batun masifa Allah tsare makafin ranar mata zago cikin dare a kundi na ɗaya na zago waka nake nufi magana in na zanzago sai an akwai tunani na zane kake fahimtar ya za ka bi da wannan duniyar da ka shigo tafiya na shirye yi kaya na na tattago kafin na karasa na san zan aje zango a ko ina na samu ni din ruwa da iska abinda dai ya samun shi rabbi ya kago banda ma bane adam bai fahimta ba ba wanda an ka ba wa sanan kwanakin gaba muna sanin hakan ba ma waiwaye mu duba sai ran da an ka dauke rai ban mu fargaba gudan mawaka bayar ko ba a saka ba aje abin fada mai kyau ba da aibu ba wannan halin ake nema dan adam ya girba da cimma moriyar jin dadin hakan gaba kawa mutun halacci bai manta haka ba kenan da tabbaci na amana ba zai ci ba da shugaban da mai san mai kyau da fa'ida ba mai dogaro da wannan ba za ya tsira ba ka yarda rabbi ne ke yi ba wani shi ba hakan yana cikin imani da martaba duk wanda yayi da can da ba zai zama innuwa ba to kan sai wa wannan ba zan yabe shi ba mai kokarin shiga wata ba zan riko shi ba mai san fada da zaki ba zan hana shi ba duk wanda ka ji ya ce a fito a je farauta karan sana da himma kuma bai rabanta ba idan ka ce na je zan je ban ki banka ba wurin da za a aikata kairi ina gaba idan ka sami imani ko ka samu kunya kai godiya ga Allah bai barka baya ba rago aja ka sai me karfe aje rago rago aja ka sai me karfe aje rago kuskuren gara fadawa gidan zago ana shirin fari wani na taka kan da me gafan gin zama cikin daki wanne ya bugo karkon ginin maza janje ne da na hango in ka gaba da lakar